Assalamu alaikum, barkanku dai yan uwa. In dai ka san Indian Hausa kake so, kuma duk sabon fim da kake so ko guda ɗaya kake so da ka san sunan shi irin KGF, Sayyara ne ko ma wanne ne ɗaya kake so, ko kuma kana so mu sanya ka group ɗinmu da muke sa duk sabo. Normally akwai group ɗinmu da muke sa duk sabbi. Akwai group namu na WhatsApp, akwai na Telegram. In kana son na WhatsApp ka yi mana magana na WhatsApp, za yi maka bayani na WhatsApp dan in ya yi maka ka biya. In guda 10 kake so a tura ma ko 5 ka biya kuɗin. In group ɗin kake so ka yi ta magana ta WhatsApp, in na Telegram ne ka je Telegram ka yi sai. Ba daɗi ka yi magana ta WhatsApp kuma ka ce ta Telegram kake so. Haka sarukan namu yake. Wanda yake son sabbi kuma zai iya yi mana magana. Fina-finan mu ranar Laraba da ranar Lahadi ne suke fita, kuma duk sabbi ne masu kyau suke fita. Mutum in ya yi mishi ya ɗauki layin mu gashi ne ya yi mana magana, mu gaya mishi abin da zai biya, ya biya a sanya shi. Aikin baya da wani wahala ɗin, mutum ya yi mana magana ɗin mun gode.